Umar S tauraron waƙa ne. Lokaci yana nan ɗaukaka ba nufin rai a mafarkina. Da yardar ka Allah sai na zama tauraron sama mai haske. Hakuri matakin nasara lokaci na da akwai saura. Godiya masoya ba zan iya yin tafiyar idan ba ku ba. Ba mai wa bawa sai Allah, gare ka ne ma nake godewa. Kai ne ka yi mun baiwar waka na zamto abun nunawa. Sannan ka bani masoyan gaske, gare ni ba sa cutarwa. Ga tarin masoya na duniya in sun ji suna tebawa cikinsa, amma wasu in sun ji sai dai sai kushewa. Bari na yi wa kaina baiwa, ba Allah ya mun ba wani